al'umma annabi wallahi ba su san musulunci ba ko ba su san kahirci ba wala yunkiruna mankara ko ba su gudun abin kunya yanzu kamar Najeriya shugabanni su bari ana kashe mu masu mulkin ga sarakuna ne sojoji ne yan sanda ne sarauta ta yake kariya soja ɗan sanda shugaban ƙasa minista tahiran matsayinsu su kariya ba addinin Allah ba jama'a ku yi hankuri mu hukumar sarkin ƙaya ta ba mu dama duk abin da addini mu haɗi wallahi duk fitinar da aka yi sarkin ƙaya bai hana ni wa'azi ba sai ya kira malumanmu ya kira wa'yan ga malumai jama'a kowa ya yi magana shi adalci duk abin da Allah ke damuwa bai hika walakantar da musulmi ba yanzu wa'yan ga shugabanni ba baki ne masu ba billahi lazi sai Allah ya kaskanta su billahi lazi wanda sun ka kashe gidan wasu sai Allah ya kashe nasu wallahi hankuri ɗaya ba mu da